Na san daɗin babana kashi na 14. Satinsa da ya biyu da dawowa komai ya kwance wa Hamid kwata-kwata. Umaima ta daina yadda ko a falo su haɗu da ta ji tsayawar motarsa za ta gudu ɗakinta da ta fake shi ta ɗauke ke ɗinta ya sha dawowa da rana kawai don ya risa ta, amma ya gaza cimma nasara. Ga shi ko da safen ma yanzu da ke an yi ma yaran hutu ba ta fitowa sai ya fita sosai, wannan sauyin yake damunsa. Duka ya yi masa yawa, ya riga da ya saba da Umaima. Ta guje shi, ta daina ba shi kulawa. Ga shi ta masa dariya tun da ta dawo daga tafiya, sau ɗaya ta yarda da shi, shi ma gani ta yana neman mutuwa. Yanzu duk target ɗinsa bai wuce akan yadda zai samu keɓewa da Umaima ba. Cikin sati biyu bai fi sau biyu ya sa ta idonsa ba. Kwana uku kenan da ya mata gani na ƙarshe, lokacin da suna zaune a falo dukansu suna kallo da magariba. Bayan sun yi sallah ta fito, sanye take da hijabi ɗinta har ƙasa. Ta tsuguna a gabansa, ya zuba mata ido, ita ma Sadiyan take kallo. Cikin sanyin murya ta ce, "Gani uncle." Mamakin hasken da ta yi yake duk da kanta ƙasa yake, amma ya fahimci ramar da ta yi a kausashe ya ce, "Ba ki ga sakona ba ne?" Dagowa ta yi da sauri suka haɗa ido, shi ma ita yake kallo da dukkanin hankalinsa. Sawa ya ɗaga mata ya ce, "Ba magana nake miki ba ne? Kika kafe ni da ido." Idonta ne ya yi kwalkwal da hawaye cikin ina ta ce, "Da dama uncle ba ni da lafiya ne, shi ne." Miƙewa ya ɗauki rigarsa ya sa ya ce, "Shi ne ba za ki iya faɗa min ba saboda ban isa ba to ki tashi ki zo mu je. Dadi ne yake neman ki." Yana faɗin hakan ya fice. Ta daɗe a tsugune kafin Anty Sadiya ta ce, "Sai ya kuma ya yi miki magana ko?" Miƙewa ta yi ta shiga ɗakinta, ta sauko takalmanta ta fito, gabanta na wata muguwar faɗuwa. Ta nufi harabar gidan a tsaye, ta tarar da shi cikin motar yana hango ta. Ya nufi cikin motar, ta zagaya ta tarar har ya buɗe mata. Shiga ta yi, ya sanya hannunsa ya janyo murfin ya rufe, ya ja motar a guje ya fice daga gidan. Sun yi tafiya mai nisa kafin ya waiwayo ya kalle ta. Yanda ya ga ta haɗe rai ne ya ba shi dariya. Ya murmushi ya ce, "Bebin uncle Hamid, duk haushin na fito da ke daga gida ne ya sa ake wannan cin maganin?" Shiru ta yi ba tare da ta tanka masa ba. Ganin sun wuce hanyar da za su bi ta kai su gidan Dadi ne ya sa ta dawowa ta kalle shi. Ya kawar da kai kamar bai gani ba. Ya ci gaba da tuƙinsa cikin kwanciyar hankali. Bayan Abdullahi Wuse Special Hospital ya bi, sun yi tafiya mai tsayi, ta ga ya yi parking a wani parking space. Ƙasa ta yi da kanta ta kifa shi a kan cinyarta. Kamshin turaren cikinsa da na motar na ƙara hautsina mata zuciya. Fita ta ji ya yi daga motar bai fi minti 5 ba. Ya dawo ya buɗe mata, ya riƙo hannunta tare da danna motar ki. Ya ja ta suka shiga cikin gurin. Ita dai bin gurin take kallo. Ta kasa gane ina ne har sai da suka shiga reception ɗin. Ta ga an rubuta "Welcome to Prince Hotel." Gabanta ne ya ƙara faɗuwa karo na biyu. Ta sake kallonsa, yana riƙe da hannunta. Wannan karon sun haɗa ido, amma yadda ta ga fuskarsa babu annuri, ya koma mata asalin uncle Hamid ɗin da ta sani. Ya sa ta ƙara sauke bakinta, wanda dama idan ta ce za ta buɗe shi komai zai iya faruwa a ƙasan. A ƙasan ta ga ya nufi wata ƙofa, ya buɗe da key ɗinta. Ya ja hannunta suka shiga, ya mayar ya rufe tare da sakar mata hannunta. Zazzare ido ta yi ta wuyi tana neman toilet. Hango wata ƙofa ne ya sa ta juyawa za ta shiga, ya kai hannu ya riƙo ta. Fisgewa ta yi ta nufi ƙofar da gudu ta buɗe ta. Tun daga sai ta fara kwara amai. Babu komai a cikinta sai ruwa saboda ba ta iya cin komai ba sai ruwan Lipton. Da sauri ya shigo toilet ɗin ya riƙo ta, yana danna mata ƙirjinta cikin tashin hankali. Yana ta zuba mata sannu. Ruwa ya bata ta kuskure bakinta, ya riƙo hannunta suka fito. Ya cire mata hijabi ɗin, ya ƙara yi mata sannu. Kwantar da ita ya yi, sannan ya koma ya wanke gurin. Ya gyara ya fito ya zauna kusa da ita. Ya riƙo hannunta yana matsawa a hankali, ya ce, "Kin yi period wannan watan?" Ɗago idonta ta yi ta fara lumshewa alamun bacci, tana kallonsa da mamakin tambayarsa. Ganin tana neman raina masa hankali ne ya sa shi ƙara tamke fuska, ya ce, "Tambayar ki nake yi fa." A kasalance ta ce, "Sati guda kenan da wucewar lokacin period ɗina. Na ma faɗa wa anty." Da sauri ya kalle ta. Hakan ya sa ta haɗiye maganar ya ce, "Ke kika ce mata me?"
Cikin kosawa da magana ta ce mata ne ina son ta tambaya min kai za ni asibiti a duba ni. Sake kafa ta yi da lulu ɗin sai ce ke ba za ki iya tambaya ta ba. Shiru ta yi masa saboda ta lura maganan kawai yake son ja da ita. Sakin fuskarsa ya yi kamar bai taɓa ɗaure fuska ba. Ya masa kusa da ita tare da kwanciya ya janyo ta jikinsa ya ɗora hannunsa a saman cikinta ya ce ina taya kaina murnar samun karuwar ɗa na yi a jikin ƙanwata baby uncle cikina da ke tattare da ke. Wata zabura ta yi ta miƙe zaune daga cikinsa tana ja da baya har ta kai ƙarshen gadon ta ɗora hannunta kanta ta saki wani irin ihun tashin hankali. Da sauri shi ma ya miƙe tare da rukota ta fusge cikinta tana kallonsa kamar wata zarariya. Kafin ya ankara ta damƙi wuyansa a haukace cikin wani irin ƙarfi da bata taɓa sanin tana da shi ba. Ta saki wani irin marayan kuka ta ce na shiga uku na ne Umaima. Ciki uncle cikinka a jikina. Garin yaya hakan ta faru? Ya haka na samu ciki? Uncle garin yaya cikin ya shiga? Wallahi ba zan yarda ba. Ba zai yiwu ba uncle ba zan taɓa amincewa ba. Cikin shege a jikina ni Umaima yanzu irin sakayyar da zan yi ma iyayena kenan. Na shiga uku na uncle ka cuce ni ka cutar da rayuwata. Kamar ni a ce wai ina da cikin shege a jikina ina wallahi sai na zubar da shi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka take ta surutai kamar wata zarariya. Ta riƙe masa kwalar riga dam-dam. Da ƙyar ya samu ya ɓamɓare hannunta daga wuyansa. Ya fara ƙoƙarin janyo ta jikinsa. Ta kuma janyewa tare da fashewa da kuka ta ce wai kai wane irin azzalumi ne ka cuce ni ka raba ni da mutuncina sannan har da guzurin ciki ya kake so ne uncle. Wannan wane irin zagi kake son duniya ta min ne? Kamo ta ya haɗa ta da cikinsa sosai. Cikin tsananin kaduwa da yadda ta haukace masa ya ce ki yi haƙuri baby uncle wannan cikin shine matakin nasararmu ta kasancewa tare saboda haka kada ki zubar min da shi. Ki taimake ni ki bar shi mu ci gana da rainonsa wallahi tallahi baby ɗana ba shege ba ne. Halattaccen ɗa ne kamar kowanne. Na sha faɗa miki ni ba mazinaci ba ne. Ke ɗin matata ce ki bani lokaci kaɗan zan yi miki bayanin komai kuma zan tabbatar miki da komai. Duk yanda ya so lallashinta ta ƙi lallasuwa ganin ba ta da niyyar daina kukan ne ya sa shi koma ya kwanta ya ce duk sanda kika gama ɓata wa kanki lokaci ki zo ki bani hakkina da kika danne min tsayin kwanaki. Kallonsa ta ya tsorace ta makalkale jikinta tana sake rushewa da kuka. Blanket ya ji rufe cikinsa tare da kashe light da ke ɗakin. Ya lalubo ya janyo ta da ƙarfi ya manna ta da jikinsa. Yana sake wata sassanyar jin zuciya. Ya sanya hannunsa ya dafe kanta tare da ɗora bakinsa nata. Yana mata shan minti. Hakoranta har rawa suke saboda tashin hankali da tsoro. Hannunsa da ya sa yana shafo cikinta yana wani lumshe ido. Kafin daga baya ya gangara ƙasan maranta yana sarrafawa hankali. Yana sha mata lips kamar wanda ya samu lollipop. Har yanzu kuka take masa. Tana ta turo shi tana wani irin kakarni. Tana wani kakkarin amai saboda ba ta ƙaunar turaren jikinsa. Tayar mata da zuciya yake sosai. Ji yanda take yunƙurin aman ne ya sa shi janyewa daga jikin nata. Ta miƙe da gudu ta shiga bathroom ɗin ta fara kakkarin aman amma babu komai a cikinta. Ya ƙi zuwa sai azabar tashin zuciya. Miƙewa ta kuskure bakinta tare da ɗaukan sabon brush ɗinta da yake gurinta. Ta ɓare ta wanke bakinta ta juya. Za ta fita ƙofar toilet ɗin ta gan shi sai daga shi sai boxes. Ya cire duk wata sutura da ke tattare da shi. Gabanta ya faɗi sosai. Ganin ya riƙo hannunta yana ƙoƙarin haɗa ta da jikinsa. Kawar da kai ta yi cikin galabaitacciyar murya ta ce don Allah ka ƙyale ni ba na son turaren nan na jikinka. Tayar min da zuciya yake yi. Murmushi mai sauti ya ce oh turaren nan ne matsalar. Kawar da kanta ya cifko ta yana shafa cikinta ya ce sorry yarona daga yau ba zan ƙara sawa ba tunda ba ka so. Amma yau da ya min uzuri rashin sani ne. Yana faɗin hakan ya ɗaga ta cak ya ɗora ta a gado. Ya fara ƙoƙarin hidda mata bujanta. Riƙe hannunta ta sa sabon kuka mai taɓa zuciya ta ce ka taimake ni ka rabu da ni uncle ba na so wallahi ba na so uncle Hamid please. Kallon da yake mata ya sa ta haɗiye maganar. Ya ɓalle button ɗin gaban rigan ya cire mata
Ita ya kama twins ɗinta ya fara wasa da su tare da ƙura musu ido yadda suke sheki. Cafkawa ya fara wasa da su cikin wani irin yanayi da yake nuna tsananin filin ɗinsa. Duk yadda take masa kuka da magiya, ya ƙi sakinta saboda ba zai iya ƙyale ta matuƙar masa yake. Hakan nan ya biya buƙatarsa da ita yana jin wani mugun farin ciki. Daɗin Baby Uncle daban ne a cikin mata. Duk yadda ya ɗebo sha'awarsa da ya kusance ta zai ji ya gamsu. Rungume ta yana bubbuga bayanta cikin sigar lallashi yana busa mata iska a kunnenta. Bacci ne ɗauke ta ya janye jikinsa a hankali saboda tsoro kada ta tashi ya shiga toilet ya wanka ya dawo ya yi sallar isha ya fita restaurant ɗin cikin hotel ɗin ya nemo musu abinci. Ya dawo ya ci saboda yunwa yake ji sosai. Yau filin ɗin da yake ji bai ba shi damar iya cin abinci ba sai yanzu. A dole yake cin abincin saboda tsarinsa baya cin abincin wajen idan ba dole ba ne. Bata farka ba sai 12 na dare ta buɗe idonta. Jin ta kam a cikinsa ne ya sa ta janye cikinta. Ta miƙe ta nufi bathroom ta yi wanka ta fito a zaune ta yi sallar isha saboda jirin da take ji. Yana kallon ta har ta gama ya buɗe idonsa ya kafe ta da idanunsa. Ganin yadda ta haɗa kai da gwiwa tana shassheƙa kuka. Miƙewa ya sauko kusa da ita ya kama hannunta ɗago kanta ya yi yana murmushi ya ce, duk kukan na kan cikina da ke cikinki ne to don Allah ki yi haƙuri na yi laifi amma ina so baby na ki kula min da shi. Wani mugun kallo ta dinga watsa mata. Bai kula ta ba ya ɗauki abincin ya dinga ba ta baki da farko ƙin ci ta yi saboda ta san ba zama zai yi ba amma ya sa ta dole ya dage ya ba ta sai da ta rinƙa ci. Sai da ya ga ta fara ƙoƙarin mai yin amai sannan ya ƙyale ta. Miƙewa da sauri ta nufi bathroom. Duk abin da ta ce sai ta dawo da shi. Hankalinsa ya tashi sosai da ganin yadda ta galabaita tana gama aman. Ya ɗauko ta ya dawo da ita ya rufe mata jiki da bargo saboda rawar sanyin da zazzaɓin da jikinta ya sa ta yi. Wayarsa ya ɗauka ya kira likitansa ya sanar da shi inda yake da abin da ke faruwa. Cikin sa'a kuwa asibitin Abdullahi Wase ɗin yake dutin dare saboda haka ya ce ga shi nan zuwa. Lambar Sadiya ya kira bugu biyu ta ɗaga ta ce tun ɗazu nake kiran wayarka ba ta shiga ba saboda matsalar network. A gajarce ya ce mata, baya nan na kai Baby Uncle gidanmu na fito akan kira ni mitin da gaggawa yanzu haka uzuri na karɓa na fito ɗazun. Kashe wayar ne ba zan ɗau wayan ba maybe sai gobe zan dawo. Haka kawai ta ji zuciyarta ba ta gaskanta maganar shi ba. Cikin tsoro ta ce hanya Uncle mitin ka shiga kuwa? Cikin son ta gaskanta shi ya ce to me kike tunani? Sabon gari na tafi gurin karuwai ko ma me zai iya faruwa? Abin da ta faɗa kenan. Takaici ya sa shi cewa ok aikin kasa da ni baki sauke min hakkina da ke kanki dole ki tunanin haka. To ni ba haka nake ba. Ba na cin itacen da Allah ya haramta ta gare ni. Yana faɗin hakan ya kashe wayarsa. Daidai lokacin likitan ya ƙaraso ya tashi ya buɗe masa suka yi musabiha. Ya ƙarasa gadon ya nuna masa Umaima ya ce sati guda kenan da lokacin period ɗinta ya wuce. Ina tunanin tana da shigar ciki amma doctor komai ta ce sai ya dawo gashi na ji jikinta da zazzaɓi. Duba ta likitan ya yi sosai ya tabbatar da shigar cikin sannan ya rubuta mata magunguna tare da shawarar da ta daina aikin wahala ta dinga samun hutu sosai. Godiya ya masa tare da ya masa transfer kuɗi masu kauri. Ya raka shi har gurin motarsa. Ya dawo har yanzu bacci take yi. Ya kwanta kusa da ita shi ma tare da ya musu addu'a. Bacci ya ɗauke su dukansu. Da asuba da salonsa ya tashi ta da ƙyar ta buɗe idonta. Ya yi sumbanta ya miƙe ya ce a tashi ya yi sallah. Uncle yana so gaisawa da bebinsa. Bata kula shi ba har ya alwala ya fito. Ita ma ta yo shi ne ja su suka yi jam'i. Suna idarwa ta miƙe ta koma ta kwanta. Shi ma kwanciya ya matse ta jikinsa yana shafa jikinta da haka bacci ya sake ɗaukar su har ƙarfe 11. Ta farko ta zame jikinta ta shiga bathroom ta yi wanka ta fito ta sa kayanta. Daidai lokacin ya yi miƙa tare da kai hannu zai damƙo ta. Ya ji ba ta nan. Ta yi baya da sauri ta yi raurau da ido. Za ta yi kuka. Murmushi ya miƙe ya matso kusa da ita ya ɗora haɓarsa a kafaɗarta. Ya yi mata magana cikin raɗa ya ce ina son gaisawa da yarona ne fa. Ya san dadinsa ya tashi lafiya. Shassheƙar kukan da ta fara ya sa shi dariya ya ce masoyiciya na ƙyale ki ba don halinki ba. Wanka ya tashi ya yi
Yana fitowa ya danna number restaurant ɗin ya faɗa musu abin da suke buƙata. Yanzu ma kusan ɗura mata yayi ya sake amansa babu yanda ya iya. Hakan ne ya miƙe ya ba ta magunguna ta sha sannan ya ce ta tashi su tafi kallon su tafi kallon sa. Ta tashi su tafi kallon sa ta ce gidan dadin fa ka ce shi ne yake son ganina. Murmushi ya ce ba za ki ba. Abin da ya ce kenan ya ɗauki wayarsa ya fice. Ita ma bin bayansa ta yi yana shiga gidan ya yi fakin abun mamaki sai ya ga motar Sadiya ba ta fita ba. Murmushi don ya san saboda su ta ƙi fita. Buɗe ƙofar ya fito ya buɗe wa Umaima bisa da kallo daga mata girai tare da riƙo hannunta ta fito gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta. Jiri ne ya ɗauke ta yi luhu za ta faɗi ya riƙo ta da sauri ya manna ta kirjinsa. Daidai lokacin Sadiya ta fito daga cikin gidan. Karab idonta ya faɗa cikin na Hamid da ya kankame Umaima a cikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Laptop da takardun hannunta ta saki a ƙasa tare wata uwar ashar ta yi a kansu a guje.